so saboda kar mai gaddama aka yi practical akan ɗaya aka yi ta saransa da dare har ya mutu, mu kuma mu biyu aka ɗora mu a mashin. So akwai kuma duka na irin welcome ɗin nan na zuwan ka guri, za ka da ku sannan daga nan ne da ku dukan da ka sha shi zai ba su damar duk tambayan da suka yi ma na yadda za su samu kuɗi za ka ba da amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Lawan Abdullahi. Menene ya faru da kai kwanakin baya? Ina towa dai daga Lagos a nan area Kaduna, 'yan bindiga daɗi kenan ake ce musu, ko 'yan kidmashin sun kama mu uku a lokacin, har sun kashe mutum ɗaya ma dai mu biyu kuma aka tafi da mu. Ɗaya an yi practical ne, so saboda kar mai gaddama aka yi practical akan ɗaya aka yi ta saransa da dare har ya mutu, mu kuma mu biyu aka ɗora mu a mashin aka tafi da mu daga nan area Kaduna ta cikin jeji. Muka yi ta tafiya tun karfe 8 na magariba zuwa har karfe 4 na asuba, sannan muka isa sansaninsu da ke Zamfara. Tun daga Kaduna ta cikin jeji zuwa Zamfara. Ko nawa ne a motar? Mota mu kusan 5 ne a mota. Sai aka ɗauki mutum? A wancan motansa daban shi wanda aka ɗauka. Duk kowa motan da yake daban, ni ma a motan mu ni kaɗai ne aka ɗauka. Daga nan sai me ya faru bayan kun isa Zamfara? To bayan an ɗaɗɗaure mu ne kamar shanu, garin yadda ka gada ne wa shanu, to mu saniya ma tafi mu daraja. Saboda da saniya za ka ɗaure ta ne da igiya, mu kwanan an ɗaure mu ne da kacab babur. Kacab babur ce za sa ma a kafa a ɗaure ka a sa kwado a rufe, kuma yanda sai an matse yanda zai rinka ci ma kafa. So akwai kuma duka na irin welcome ɗin nan na zuwan ka guri, za ka da ku sannan daga nan ne da ku dukan da ka sha shi zai ba su damar duk tambayan da suka yi ma na yadda za su samu kuɗi za ka ba da amsa. Gaskiya ba rauni a jikina, saboda ni tun zuwan da muka yi sakamakon mun dan samu fahimta da su tun a hanya, ban musu wani gaddama ko ta wurin kai ba. Gaskiya sun dan ba mu da irin saukin da za mu dan samu a wajen wanda muka tarar ma a gurin. Mu mun dan samu sauki da ni da wanda muka tafi da mu tare. Ya ka ji bayan an kama ka? Gaskiya abin fa ko mikiyinka ba za ka so ka gan shi a gurin ba. Magana ta lillahi, mikiyinka dai wanda kuke gaba ba za ka so ka gan shi a gurin ba, saboda abin ya yi kaskanci da yawa. Ga bayan kaskanci ma dai kai wahalan da kake sha, kafa a daure a jikin bishiya, kana daure kamar saniya, hannu a daure, toilet in ka je kai ko fitsari baka isa kai tsarki ba ka da yanci. Mu maganan sallah sai dai kai taimama, in kai taimama ma addu'a ba ka isa a ganka kana addu'a ba, dukan ka za a yi. Za su gaya maka ma musulmai ne, ogansu na ga yana azumi, amma bayan shi ban ga kuma wanda yake azumi ba. Da kuka je mutum nan kuka tarar? Mun tarar da mutum 2 a daure, mu kuma an je da mu 2. To ya aka yi kafin a fara maganar biyan kuɗin fansa? Shine wannan duka shine a farko, sai ka da ku, sannan in aka yi magana da kai, to sannan sai a je a kira 'yan uwanka, ana dukanka kuma ana faɗa maka ga abin da za ka ce musu. Su za su faɗa maka abin da za ka ce da 'yan uwanka, ka faɗa masu irin tsananin da kake ciki. Again kuma 'yan uwanka suna jin dukan da ake ma a lokacin da ake magana da kai, shine za su mai da hankali gurin biyan kuɗi. Abin da aka yi kenan. Ai dole ne shi wannan duka. An biya kuɗin fansa kan asali? An biya kuɗin fansa. Kamar me da me aka yi? An biya miliyan 2.5 da kuma manyan wayoyi guda 3. Wani ne ya je ya kai musu can? Yaya ta ce ta je ta kai har Zamfara. Ba Zamfara aka yi kuɗi ba, kuma suna yin abin da hankali ba zai yi tunanin a ina suke ba. Zaria kuma suka yi aka yi appointing da su inda za su zo su karɓi kuɗi. Ma'ana akwai wasu a Zaria wanda su ne dai da mashina suke zuwa. Malam abin suna yawo a babur ne fa a cikin gari, duk inda suka ga daman zuwa suna zuwa kamar ba hukuma. Za ka iya cewa kamar Hausawa ne ko Yarbawa ko Fulani ko? Fulani ne sosai. Hausa suke yi ko? Suna Hausa, suna Fulatanci, suna jin yarenmu, suna kuma Fulatanci. Suna Fulatanci sosai. Kwana nawa ka ɗauka a? Na ɗauki kwana 16 a ɗaure, na 17 aka fito da ni. Ya kaji bayan an sake ka? Yau
gaskiya akwai wani abu ma kuma guda ɗaya. Tashin hankalin da nake can nake ɗaure, ranar da aka sake ni kuma tashin hankalin da na shiga ya fi wanda nake can a ɗaure. Garin da za su fito da kai daga cikin jeji zuwa bakin titi tafiyan awa 3 ne. To in sun fito da kai bakin titin, ba da rana ake fito da mutum ba, tsakar dare ne ake yanka. Lokacin za su fahimci kamar yan uwansu duk sun tafi yawon farautar nema, za su yanki dare a lokacin su fito da kai. Za su faɗa maka kuma garuruwan wa'annan garuruwan da suke nan gurin din na yan uwansu ne, saboda hakan ma kai taka tsantsan, in wasu suka gamu da kai su ma gaba za su yi da kai. An sake kama ka kenan, su za su gaya ma ga fa a yanda suke fito da mutane. Su da ka hangi mu ga fitilan mashin za su gaya ma, da ka hangi fitilan mashin daga nesa to ku samu gurin ɓuya, wallahi wasu ne da kun yaran gama da su nan za su sake gaba da kai. To garin da suka faɗa mana sai mun je shi sannan muka sha. Akwai gari 3 a jere duk nasu ne, wannan na 4 shine wanda suka ce sai mun je sannan muka sha. Mun dai ba mu kai shi ba gari ya waye mana, wallahi za mu waye gari a hannun wasu ne. Tafiyan ta kai daga nan zuwa Na'ibawa malam sai da muka lalota a kafa tsakar dare. Ba kai kadai aka saki ba a lokacin. Da ni da wannan wanda aka kama mu tare kuma Allah ya aka sake mu. Shi an biya miliyan 5,500. Ya aka yi kudin saifuna ka? Yauwa shi yanda aka yi kudin saifuna, farkon ranar da aka yi maganan kuɗi da yan uwana, shi ma da yan uwan shi, kowanne an kira yan uwan shi an yi maganan kuɗi. An yanke min ni miliyan 2.5, shi kuma an yanke masa miliyan 2 daidai. So wannan saukin ma mun same shi ne sakamakon mu mun ka nemi shi ogan ya zo mu yi maganan kuɗi da shi, ba sai ya kira yan uwan mu su yi maganan kuɗi ba, saboda yaran sun ba mu shawaran cewar idan ya yi maganan kuɗi da yan uwan mu daga miliyan 5 shi ba zai rage komai ba, yanda aka faɗi miliyan 10 aka ce, to daga miliyan 5 shi iya rashashen sa kenan. Su suka ba mu shawaran idan muka neme shi to za mu samu sauki akan haka, to dai muka bi shawaran tasu. Duk da dai su nasu ne, kaga zai wahala a ce mun ɗauki shawaran su, to amma sai muka ɗauki shawaran tasu muka yi wannan din, sai abin ya tsaya ni miliyan 2.5 shi kuma miliyan 2. To ranar da aka yi maganan kuɗi da safe an kira yan uwan mu an yi magana, shi da yamma yan uwansa suka turo kuɗi. A ranar da yamma yan uwansa suka turo kuɗi, wannan sai ba su daman cewar suka sake shawara cewar to wayannan sun tara kuɗi, ba wani jinkiri ba komai, kuɗin ba a zuba suke kenan, kawai aka turo su. Yauwa da aka turo kuɗi sai suka ce to dama sun yi alkawarin sakinsa, sai suka ce to yanzu gaskiya maganar sakinsa ta tashi, yanzu gaskiya sai an sai musu babura guda 2. Nawa ne babura guda 2? Miliyan 3.5, irin baburan da suke hawa kenan. Wani Honda ne giya 5, akwai gajeransa akwai dogon shi. Dogon yana kimanin miliyan 2 ba 50,000 yake, shi kuma gajeren shi ne miliyan 1.5 da wasu abubuwa, abin da ake sai da shi kenan. To sai da aka sake turo musu wannan kuɗin, to wannan turo wannan kuɗin shi ma mai turo kuɗin sai ya fahimci cewar tura kuɗin da farko da wuri shi ya bashi wannan matsalar. To sai kai ta sai aka yi ta jan abin har sai da muka yi wa'annan kwanakin kwana 16. Ni kuma nan dama babu kuɗin ne ma za a yi gurin yan uwa da abokan arziki, aka yi ta haɗa kuɗi, yan uwa su suka yi ta fafutuka a jenan gurin al'umma annabi da aka samu aka haɗa. To har sai abin namu ya zo ɗaya aka fitar da mu tare. Babu motsin jami'an tsaro tun da aka kama ku har aka sake ku a cikin jejin nan fa ina ga ma muna daure, sai dai namun jeji su wuce ta gurin mu, wanda suka yi kanmu suka kula da mu suka yi kanmu, su za su tashi su dan harba bindiga sama, karar bindigar za ta dan tsorata sai su gudu. Akwai namun daji wallahi. Amma maganar jami'an tsaro babu maganar jami'an tsaro a gurin, gaskiya kafa ba za ta shiga gurin ba. Kaga in kaga an kai wa'annan mutanen gari to sai dai a ce ta sama aka bi, saboda dabar da take cikin jeji gaskiya malam ta haura 100 a iyanan ma inda muke. So in kai yunkurin gudu ma ka gudu hannun wasu zaka fada, tana iya kasancewa kuma imani gashi nan kowa da irin nasu ne, ka fada hannun waɗanda ba su kai waɗanda suka kama ka imani ba. Dan muna gani a waya yanda ake wasu ba ruwansu da mace ko yaro ko tsoho, suka yi ta za ka ga ana ta azabtar da shi. To amma muna samun sauki a gurinsu wayannan din, kamar suna da ɗan rangwancin adalci, tunda wasu za ga irin farau ne za a baku wannan ya kurba ba wannan ya kurba wannan ku suna dan ba mu abinci da daddare da magariba kenan, za su ba mu shinkafa da wake amma ɗanye, mu za mu dafa, su ba mu tukunya su ce mu dafa. Irin ruɗe kuma da ake yi na tuwo, sakamakon mu muna azumi, mu ba mu aje azumi ba,
shi suke ba mu ruɗe, shi za mu ɗan ɗora mu ɗan yi ruɗe sai mu ɗan sa tsamiya shi ne a maimakon kunu.